Yawwa, alhamdulillah. Lafiya? Kalau dan Allah tura mun wannan waka. Wace waka? Baby na. Ni mana. A ina kuma ba ku da ita? Au, ba ku da labarin wakan nan ta nura wacce na gane ta ina da ita. Ku dai zan da an tura ma. Yanzu ni da ba da shi a ina zan iya samun haƙoƙi. ai wakan nan za ba inda zaki same ta illa akan YouTube channel ɗinsa mai suna Nura Spansi. Nura ND Spansi yana nan akan YouTube channel. Ku danna subscribe. Sannan ku danna kararrawa domin samun kayatattun wasu waƙoƙin ba. Ka ce ni an banda a baya. Ai an Kai ko yanzu ai na san ma ba ki da ita ma ba zan zauna kusa da ki. Ku danna mana subscribe sannan ku danna kararrawa domin samun kayatattun shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Me na fara? Kai ne burina. Ni dai baby na. Ke ce zabi na. Baby na. Kai ne burina. Dama ke ce zabi na. Ke ce burina. Ke ce wacce na zaba na saka ki cikin raina.